to ga dan bannan da na jahar Katsina an taka tsakanin alƙanin Bello daga bangaren arewa da garkuwar Tsindo daga bangaren Gurmada wanda ake dokawa a yau ranar Laraba 26 ga watan 5 shekara ta 2021 wanda ni Ahmad Aliyu nake kawo muku ita kai tsaye daga nan gidan Dambang tambuwan na jahar Katsina. Another historical event consecutive pass. Well, Ali Kalabamu is also one time. So they are all leaders, great talent and experienced leaders. What we are seeing here is the demonstration of an exceptional empowerment. The country go and all the kind of people lost each other. Look at them. Nobody trying to go in. Because all the kind of people lost was going to be failure. And that the country go lost all the kind of people failure as well. They are going in measures. Shaking their body. Trying to deceive. Trying to show some sign of great opportunity to another. That is the question of the game. Now, the game is going off. The game is going off. What we want to see is the please. Nobody touch on another. This can see the voice is not allowed to stop it. The country is the best in good manner. Well, Ali Kalabalu is also one of the best in Iowa. You have seen what happened between Ali Kalabalu and Abuela. So we are still looking at the coaching of Ali Kalabalu. Iowa supporters, good woman and good man. Yes, I'm from Kibila. I'm not talking to people who are not here in Hausa. Let me respect our traditions. To ga dai dan banna an yi kusan minti biyu ba wanda ya kai mu wani duka. Let the game continue. That is what I said. That is what I said. The coach is a dan bannan dai an dawo turmi na biyu tsakanin alƙanin Bello daga bangaren arewa da shi daga garkuwar Tsindo daga bangaren Gurmada. Alheri ya ma'alƙanin Bello alheri
Yema garukua alheri. Yawa. Hanya kata Allah kita kata nasib. Kita kerja sendiri muka kita kerja muka. Amma yo kita Allah kita kerja. Lakukan yang baru dan samai lah di bawah awilu. Mula yang ke apa yang sekalinya sesiapa, yo muka mula kalinya pun. Ali, eh? Jika muka dan nawani agam kita gabani aku muli. Amma basha aku ya. Eh, amma basha aku ya. Kasih nafwa. Ah, Rasul. Askin jangan jaga lebih, yo sama mereka. Ini yang tema sama dengan kalian cokok yang lulu usu. Saya cuma rasa, kalian cokok yang lulu usu apa jangan cokok umur. Apa solusi? Ia adalah biok besar kalau dengan cara yo. Alhamdulillah, orang usu, dia usu. Kau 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 Agame, agame, atashi. Muma kana damu samukudi. Wow.
kai kuma tauri karama ya ga baki kana tashi haka ya ga tiki ba karama mushi tiki kai kuma ya ga baki ya ga baki kaka mushi tiki kai kuma ya ga tiki la ilaha illallah la ilaha illallah Sabaile baran bana wallahi Allah raba shi da wallahi raba shi da karabo shokai karabo halali yaka halali yaka ni akai bar sadan sama kadar kai in ba fadi ba dan ba yau na fito ki kai ban fadi da fojo labi shi ke wallahi wajo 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 mabinu mabinu inna lillahi kaza ka shi tafura uba ka kajiya kai fasa da dubuwa ban a ta ba da kai wallahi ma sai da kai ga tiki fili abinu zaka fasa da tiki ga kuma sai da kai Allah Allah fasa da tiki ina da kai Allah da farajin kaka fasa da tiki abinu kai kaka fasa da tiki abinu kai da ya kamata da tiki dogo abinu kai da safar kura kai da safar kura ma abinu kai da safar kura kai da safar kura kai da abinu la ilaha illallah da kai da dogo makada sana makada sama wuce da lili a sale kamari ta kama kure a makada na makada kai kamar su karbo ka kama sa rasal da ba kudiya kama makada eh fare kudiya kama makada sama wu to ga daban nan sanya aikin gara a mai kuka ji wannan bari da ga makadan mara kansu zuwa ga dai ka sanya da kansa dogo a wurin gure ya ka kuma kinne da kasa zuwa to ga wannan sama yana bangaren kudu ka tafar da dawatan da amma sha ka tafar da shanu la ilaha illallah san ya aikin gara dogo a wino sanawar fatan sama illa kayan maza kayan maza ada da bi ada da bi eh ka tafar da dogo a wino kai Toka wilo sana wala mbugu wa dabi Toka wilo toka wilo toka wilo sana wala mbugu wa kira Ransan ka sama wa chila lini na akashota kakarmari ba wata kabisa kisa la karma Ada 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 Ta Ada dabi Toka tampen nan Toka wilo Chila lini abon na shirda zaman la bari chila Da Allah ku kya la bagon sanu sa dao ta Wallahi abon na shirda zaman la bari ya kwala mu samu na shayi amma ja da baya da abin yake ina ma yake ina yake ta ta ala da bi ala da bi ala da bi eh yo Allah na ana ne na ga faduwa kusa ana ne ana ne kai kusa na ga faduwa kusa ana ne na ga faduwa kusa ina kan na ga faduwa kusa naka faduwa kusa sai kuma dan bari ta kada aiki da ke wahala kaga sanya akwai dan da dogon